kai da aka ce kaka yi ziyarar nan, kaka je ziyarar nan don neman alfarma, aka ce kaka ma je gaba daya. Amma shehu Ibrahim shi ya ji, saboda me? Kai matuƙa, me ya kai shehu wurin? Akwai abin da ya kai shehu wurin. Shehu ya je ne ya gaya ma jaibi, ka gaya ma almajiranka su bar ɗariƙanka su anshi ɗariƙan shehu Tijjani. Ya sa da shehu Ibrahim zai yi magana da jaibi, su sai da yari sisi, ku duba matsayin sai da yari sisi. Gogaye, shehu Ibrahim ya bar su fita. Jaidi yana martaban hatimiyya, Shehu Ibrahim shi kuma yana martaban hatimiyya. Amma Shehu Ibrahim yana gaban Jaidi, ba yanda za ka gama matsayin Shehu Ibrahim da Jaidi, ba su haɗuwa. Shehu Ibrahim ya mai nisa mai ban mamaki. Shehu Ibrahim kuma ya ce mai ka gaya ma almajiranka su bar ɗariƙansu na Kadiriyya, su zo su anci ɗariƙan Shehu Tijjani. ɗariƙan gada ya mutu ya matsa da shi. Ku duba inda Shehu ya kai ɗariƙan. Jaidi fa ya mutu, an bisa shi a Bagdad. Shehu ya je ya yi magana da shi saboda waliyyi suna da yanda suke magana da juna. Mun yau mun samu abin kyauta, muna taba sa da abin. Sa samu ɗan ɗari ƙare ya yi kwana uku, hudu, biyar, shida, bakwai, bai zauna da ƙara ya yi wajibi ba. Da ya kuma sau ɗaya, yanzu ba ka zauna ka yi wajibi ba sau ɗaya ba. Shi da ne ka Shehu Tijjani sau ɗaya, in ji Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya gaya Mahmudu Tunisi. Mahmudu Tunisi saboda shi mutane Tunisia, mafi yawancin da suka sani mawa Shehu Tijjani. Mahmudu Tunisi babban malami ne kuma. Babban malami ne sun tuni shi kowa ya san shi yana da tarihi ne ba. Wannan ne ya yi wajifa ba. Ya ce gidan ne mai zan ne ya ba aka mutu abi a bashi. Ya ce ba ce ba mutu mai. Ce ba mutu mai. Ya ce mai asaran da kai sai yau da baka zo kai wajifa ba. Babu wanda zai iya jawo maka da wannan asaran nan. Tare da cewa yana tare da Shehu Tijjani. Duka wanda ke tare da Shehu Tijjani yana tare da manzon Allah. Amma duba maganar da Shehu Tijjani ya gaya Mahmudu Tunisi saboda ya bar da'ira rana ɗaya. Amma muka sami mutum ya yi kwana bakwai goma bai zo ya dahira wazifa ba ya ce wani ya yi wazifa ba ya ce ma ana wazifa ta mutum shi kaɗai ma gaya maka ba haka ke yi wazifa ba kamar lazimi ba ne wazifa shi in kana da uzuri mai ƙarfi shi ne baka zuwa kai cikin jama'a kamar misali inda kake ba wanda za a yi wazifa da su ko kana da iyaye da yake ba ka yi karɓi da su saboda girma uzuri mai ƙarfi ne zaka yi da sharafin manzon Allah in ba shi ba ba a yadda ka zauna gida ka ce za ka yi wazifa gida kai kaɗai ba ma yadda ba ba haka ake ba ka taso ka zo zafiya domin da ka yi wazifa kai ka yi da za ka yi a bayyane ne ko a surce za ka yi domin wazifa a bayyane aka ce a yi shi ba a surce ba in ka yi shi a surce shi da uzuri. Ke sa har samari ku bar mu gyara kuma mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah fili da ɓoye. In ka ji tsoron Allah fili da ɓoye bukatanka zai biya amma ka ji tsoron Allah ɓoye ba ka ji tsoron Allah fili dukkan wanda bai ji tsoron Allah fili. Yana nuna ma Allah lallai shi ya isa fitsararre ma'anar maganar kenan kawai. In ba ka jin tsoron Allah fili fili mutane na kallon ka Allah na kallon ka ka iya kai abin da ka ga dama lokacin da ka ga dama. Qur'ani na ce da mulayi billahi jara bisu'i ba ruwanka abin da Allah bai so kana yi har a ce maka Allah bai son abin ga kai ba ruwanka kana iya kai ba abin da maka zafi ka je ka iske abin da za ka iske kana zamanin kasan da kake takawa in naka ne ka je ka gaya ma wanda ya yi abin. Ya sa mu yi ƙoƙari 'yan samarin yau da ni da ku mu ji tsoron Allah. Idan ka samu tsoron Allah ka samu arzikin duniya da lahira. Idan mutum kana cikin hali na kana yi ma annabi salati lokacin da kake yi ma annabi salatin nan wannan lokacin nan kana daga cikin mu'minai wannan lokacin nan. Duk lokacin da ka samu kanka kana yi ma annabi salati lokacin nan kana daga cikin mu'minai domin mu'minai suke yi ma annabi salati. Amma wani na nan da ya ƙara salatin nan ya fito. Abin da zai ce ya aikata an ce ba shi ya yi salati ma ba ka gane ba. Yau abin da muke ciki kenan. Abin da zai aikata na ma'asi in an ce ba shi ya yi salatin nan ba ka ganewa. Kuma wuridin Shehu Tijjani in ji Shehu Ibrahim ya ce wuridin ya zo ne ya wanke mana zuciya domin zikiri ya fi sallah wanke zuciya. Ha Qur'ani ya gaya mana. Zikiri ya fi sallah wanke zuciya. Ya sa wuridin an kawo ne a wanke mana zuciya. Ya sa an kana yin wuridin nan ya kamata kana lura da gidan ranka. Ya zuciyanka yake? Ka iya kai abu kaza mai kyau abinda bai da kyau kaza ka iya kai ko baka iya kai kana auna zuciyanka kai da kanka naka assess kanka don annabi ya ce mu kan mu hisabi kamun ai mana hisabi akwai babban hisabi yana hanya zuwa kamun wannan ya kai kai da kanka ka rinka yi ma kanka hisabi sannan istighfari yana bari mutum yana sa mutum kunyan Allah istighfari ya bari ka rinka jin kunyan Allah haka kana istighfari kuma uwaye ba istighfarin da kake yi ba wanda aka tsinto cikin daji bane na Shehu Tijjani ne. Istighfarin da kake yi na Shehu Tijjani ne ba a tsinto shi cikin daji ba ne to kamar yaya za a ce mutum yana yin istighfari
nase wuti jani a same shi kuma bai jin kunyan Allah bai jin kunyan Allah ya za a yi rayuwa haka nan manzo Allah kuma ya ce jin kunya yana daga cikin imani sannan salatul fati yafi istighfari wanke zunubi salatul fati shi yafi istighfari wanke zunubi mu muna karanta salatul fati amma abin da ake nema a samu cikin salatul fati ya ba gani shi cikin mu ɗan samarin yau da ni da ku da ya kamata a rinka ganin shi cikin mu ko irin natsuwan da ya kamata a ce an samu daga cikin mu yau ba a gani yau in kana neman radicals in kana neman ɗan ta'adda ka zo cikin mu wanda rikan shauki jani gane ka samu wanda ba su jin kunyan kowa ba su jin kunyan komai to wani irin dariƙa ake nuna musu ce dariƙan shauki jani mukaddaman su ke nuna musu ko dai mukaddaman su na nuna musu abinda su suka ga dama ne idan kana da mukaddami ce mukaddaminka yana son ka walakantar da wani mukaddami mukaddaminka bai san abinda ake ciki ba wallahi tallahi mukaddaminka bai san abinda ake ciki ba domin ya manta da shi da wanda yake son a walakantar duka aikin Shehu Tijjani suke yi Shehu Ibrahim ya ce mukaddamai duka na'ibai ne na Shehu Tijjani kowane mukaddami ya maye mu Shehu Tijjani ne aikin Shehu Tijjani yake yi ya sani sai yasa Sheikh Atiku yace radiyallahu anhu yace kai mukaddami nan an baka izini na mukaddamanci to kai kokari ka kiyaye alfarman Shehu Tijjani kaka yadda a ganka inda bai kamata a ganka ba a ganka ka zo za ka yanka lutu a ganka wai kana wani bin mata a ganka wai kaka yadda da wannan sam kullun a ganka inda ya dace da shari'ar manzon Allah inda ake so ana ganin wanda aka bashi izini na ya bada dariƙa ko kuma wanda aka bashi izini ya zauna an mai izini ya zauna ya buɗe da'ira na wazifa ma kawai ya kamata a rinka ganin wurare masu kyau amma kun ga duka ka neme shi ka rasa kun ga duka ka neme shi ka rasa ka samu wasu kuma ba su da izinin sa dariƙa amma suna sa dariƙa ya za ya haka nan mutum bai da izinin ya ba da dariƙa amma ya shee fito wai shi yana ba da dariƙa mutum bai da izinin sa azkarun tarbiyyaci sai ya je ya nemi zikiri wanda suka azkaru zikirin da za su ya je ya nemi shi ma wai yana son yayi wani irin rigima muke ciki zamanin ga saboda Allah kowa mu gyara wa kowa ya gyara kan shi gyara mawa in ka bata kuma kanka ka bata mawa domin duk da dariƙan Shehu Tijjani har dai ka an shi dariƙan Shehu Tijjani ka san kai da Shehu Tijjani kuna da magana gobe kiyama ka san kai da Shehu Tijjani kuna da magana gobe kiyama kuma daga cikin dariƙan Shehu Tijjani akwai wanda suke za a kore su daga cikin dariƙan za a kore su ne an kore su kuma za ka yi mamaki ba Shehu Tijjani zai koran ba manzo Allah shi zai yi wannan kora manzo Allah zai yi koran ya kore su daga cikin dariƙan Allah ya kiyaye mu Allah ya kiyaye mu Allah ya kiyaye mu jama'a kamar da kuka sani nan dan da sa'a inda muka yi kuskure ya mana afwa inda kuma kai ka tare da shahanan mu ne malumin mu iyayen mu Allah saka musu da alheri wa ashir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin jama'a takbir jama'a takbir Shehu Hamza Allah ya saka da alheri ai Shehu nani Shehu Hamza Allah ya saka da alheri irin karatu da ka karantar da mu hususan matasa Allah ya sa mu ji mu yi aiki da shi sannan kuma kuma Allah ya saka maka da alheri sannan mu ma Allah ya sa kuma mu ji shi da caccawan kunne domin karama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don amfanin wa'azi ka ji kai aiki da shi shi ya wanda ya fadi shi ya fadi ya samu ladan shi ke bai ji kuma an ga aikata ce ke maka samu ladan shi in kai ka je ka yi sai kai hasara wanda ya fadi shi bai yi hasara ba don shi Allah ya sa mu ji mu yi aiki da shi domin karama manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam sannan ji a takaice za mu duna waɗanda muka gaice su sarakunanmu masu martaba cikin ikon Allah Allah ya kawo mana su lafiya Allah ya saka musu da alheri sannan ji za mu fara daga can sarkin wanda ya ce